kai gaskiya fotunan suna kyau rana sun ba mu haɗin kai musamman ta akwai abin da na manta a gida wallahi bari dan yin kaga kai na ya dan mun ciwo ba Allah ko sai mai magana kai menene kai zo mana menene me faru menene tsaya mana menene faru wanda yake so zai fada ba zai fa saboda ne tema tsaya mana ya ga fada mutum ta ce amana ta sai ka ga fada Sabana, dale shi in ka ba ka fada da Allah ya hakuri in ka ba ka fada ba ka kaura Allah fada kai ka fada wai ka ga wani da kai da mutum ya so ya fara yake shi dale shi ya fada idan yi maka magana kai hakuri ka kyale shi ya fada ni ba ka da kaji dan nan kaji akwai ka fada don kuɗi a cikin karkula fada dan Allah kai hakuri haka me nake so da kai za mu je mu same ta kowace ce kai haƙuri dan Allah ba na san duk abin da zai jawo irin wani yanzu in ka faɗa ka kashe kanka ka mutu kafin ba ka yi haƙuri gaskiya sai wallahi ba ka kyauta mun ba ka kyale wannan mutumin ya fada mana ba kan mace bane ba ina ba su ba ba ka na Allah da Annabi da ka fada saboda kai haƙuri kada Allah ya sa ka haƙura kai haƙuri Allah ya ka fada ai akwai Allah ya bari man dalla wai misali ka fada sai mu ga wallahi na san irin wannan ba wannan na ga da abun nan din na ya bar ma kai ne matsiyaci ya bar ma je kada su da Allah zo to ya haƙuri ba shi mahaukacin kai banza haƙuri dan Allah kai haƙuri kar wallahi saboda kai haƙuri kar Allah ya sa ka fada dan Allah Allah ya kiyaye kai haƙuri saboda kai haƙuri in kuma wannan gaskiya ya kai shi gida ya kai shi gida ne na kai shi gida gaskiya ba zan bari ba sai na kai shi gida kike da kashe shi dan Allah ka fada in ka fada ba ka kaunar Allah